Kalaman jan hankali sukan ƙara danƙon soyayya ga masoya. Idan kana tare da masoyiyarka, ka dinga yi mata kalamai masu daɗi, masu sanyaya zuciya da jan hankali waɗanda za su sa ranta ya yi fari. Na daɗe ina ganin taurarin samaniya yayin da na ga wadda ta fi kowace haske, sai na ga ba kowa ba ce face ke masoyiyata. So gaman jini, hakika sanki ya zamo min jinin jikina. Kin fita daban a cikin mata. Duk lokacin da na kalle ki sai na ga babu kyakkyawar mace kamar ki a duniyan nan. Ki kwantar da hankalinki masoyiyata, babu wata a cikin zuciyata sai ke kaɗai. Yarda da amincewarki gare ni su ne za su tabbatar da soyayyarki ta gaskiya a gare ni. Farin ciki baya ɗorewa sai tare da baƙin ciki, don haka a kowane hali ni ba zan taɓa mantawa da ke ba masoyiyata. Nakan raba dare ina roƙon Allah don neman biyan bukata. Ko kin san ke ce abu na farko da nake roƙa a wajen Ubangiji na? Yanayin sanyi kan sa mutum ya takura tare da lulluɓa da ƙaton mayafi, amma ni duk sanyi da ake, idan na tuna ki sai na ji tamkar yanayin zafi. Kamar yadda kowace bishiya kan yin rassa a sama kuma ta yi saiwa a ƙasa, haka sanki ya mamaye dukkan jikina. Idan na kalle ki sai na yi farin ciki. Idan na ji tattausan muryarki sai nishadi da walwala tare da annishuwa game da farin ciki su mamaye zuciyata. Ka yi haka don sace zuciyar budurwarka. Ke ma kikan iya juya wannan kalami don ki sace zuciyar saurayinki. So ku kasance da mu a shiri na gaba don jin hanyoyin da za a bi domin mallakar zuciyar masoyi.